dai ana an baki sarauniya ƙaryarki wajen yaudara katsalandan nan ne ke fi babban maki mu ba mu yarda ba sam da shirin ta Amerika ƙaryarki duba baya can a abin da ya faru a Bosnia ƙaryarki to dawo ka kalli rawar ta ƙasar Liberia ƙaryarki duba Afghanistan can auna da su Koriya ƙaryarki ta yi ruwa tsaki a ƙasashe san ba ta nufin ta yi birki mu ba mu yarda ba sam da shirin ta Amerika ƙaryarki ta yi kane sosai a gabas fata tsakiya ƙaryarki yan ba don shiga sharu ba shanu ba da ta iya ƙaryarki shin me kai kishan tun farko shi muka tambaya ƙaryarki sarkin yaudara da munafurci tuni an ka gane bulanki mu ba mu yarda ba sam da shirin ta Amerika ƙaryarki komai da ruwan ka ce fa a shairi kai duk duniya ƙaryarki sai ta fake ana ku siya su shairi ta iya ƙaryarki wai mai sa ido ce domin kar a yi murdiya ƙaryarki kutsawa take in ta ga da fili sai ta haddasa yaki mu ba mu yarda ba sam da shirin ta Amerika ƙaryarki dama annami manci da ijinan tabbari ƙaryarki so da yawa wurare sai ta shirya gadar zari ƙaryarki ba a sanin nufin ta anan sai an hau an ɗari ƙaryarki kuna can kuna sha'anin ku kwatsam ta zuba ku ba akin tabki mu ba mu yarda ba sam da shirin ta Amerika ƙaryarki ai sarari da boye nufin ta mallake duniya ƙaryarki ga kwaɗayi da sanya idanu hajar mujiya ƙaryarki ga ta riƙe ta ga su mugunta ga ta ɓarauniya ƙaryarki ga son danniya an kaka ce kuma mai da ɗan wani naki mu ba mu yarda ba sam da shirin ta Amerika ƙaryarki alhairi da ɗai bai kai ta a kowace nahiya ƙaryarki in ka ji ta ko ta tafi ne ta yi mamaya ƙaryarki ko ta rika a danne musulmi ko wata ƙungiya ƙaryarki talakawa su sha wahala kuma raunana a ci musu haƙƙi mu ba mu yarda ba sam da shirin ta Amerika ƙaryarki gobe ƙasar Falasɗina a wayan da ake musu ƙaryarki shekaru da dama tuntuna an auka musu ƙaryarki yara maza da mata jarirai a kashe musu ƙaryarki a rusa gidaddajin su a bar su a fili in ji lilanki mu ba mu yarda ba sam da shirin ta Amerika ƙaryarki duba Afghanistan yadda ta auka musu ƙaryarki gobe Iraki bambam din da ta rinka rasa musu ƙaryarki kalli irin kisa na kiyashi wanda aka yi musu ƙaryarki da ba a yinin da ka zo shi wuce sai an kashe mahaluki mu ba mu yarda ba sam da shirin ta Amerika ƙaryarki mu gane Amerika shirin da kake kulla mana ƙaryarki kowace nahiya ta musulmai ta rufuta dana ƙaryarki rarraba kawuna na musulmi shi aikin tana ƙaryarki sai mu ya hatara da barin jaki mu buge da dukan taiki mu ba mu yarda ba sam da shirin ta Amerika ƙaryarki tir da ke da yawa ga ƙasa ke zango ba